Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta in yau ne farkon zuwa wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar saurari na waya gwanin ka zai tattauna ne akan waɗannan shahararrun mawaƙa guda biyu kamar yadda kuke gani. Wanda anan kamar yadda kuke gani akwai Auta MG Boy da kuma M Zakir Nijar. To ina masoya M Zakir Nijar, ina kuma masoya Auta MG Boy. Muna so ku ware mana yau ma a tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, M Zakir Nijar da kuma Auta MG Boy, wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a cita kuma jiraɗinta har ma ya barinta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Nijar za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaka ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin su wanne ne biyo wani tsara wakar soyayya a cita kuma jiraɗinta har ma ya barinta. Da haka masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Nijar, kada ku manta ku dai ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Yanzu za mu shiga waƙar M Zakir Nijar domin ku jidda ta kasance da farko, sannan daga baya za mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kasance. Kada ka manta kai dai ka danna mana subscribe, mun gode. Ina so na ganka, sako so na baka, hotona da naka, ko ina so na bika. To masoya M Zakir Nijar, kun da wakar M Zakir Nijar ta kasance sakewa. To yanzu kuma za mu shiga wakar Auta MG Boy, tunda kun da wakar M Zakir Nijar ta kasance, za mu shiga wakar Auta MG Boy a nan gaba domin ita ma ku jadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaka guda biyu, M Zakir Nijar da kuma Auta MG Boy, wanne ne bai wani tsara wakar soyayya a ji ta kuma daɗinta har ma ya bari ta. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma kada ku manta ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar. Da haka muna jira ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo, ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ka. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ita ma ku jidda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin su wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya da ji ta kuma jirinta har ma ya bada ita. Kada ka manta kai dai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Bara mu shiga waƙar Auta MG Boy ita ma domin ku jidda ta kasance. Mun gode. Kin zama ke ce zaɓi na. Ka zama kai ne angona. Ke ce komi na daɗa san kyar a cikin. So masoya Auta MG Boy, kun da ita ma waƙar Auta MG Boy ta kasance wadda ita a shekarar 2025. Kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sai zuwa gurbin nozab. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir Nijar, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa da ma kuma shaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share din sai zuwa gurbin nozab. Mun gode. Sannan kuma kada ku manta ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya fi burge ku tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar. Duka dai muna jira ra'ayinku, daga ra'ayoyinku su ne za ta tantance mana wanda ya fi tara ƙuri'u a tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy ko kuma M Zakir Nijar.